kaf garin nan duk ulama utunguna ba wanda dan tambaye shi ilimi in Allah yadda an gama. tunda na gane inda kuke ba Allah bane a gaban ku, to ku je can ku karata. Da haka ni ina murna duk wanda zai mun gyara, alhamdulillah. Allah ya kawo ka in sake samun karuwa wanda ban sani ba. Amma dai na tura kalubale ɗaya ne kaf garin nan duk ulama utunguna ba wanda dan tambaye shi ilimi in Allah yadda an gama. tunda na gane inda kuke ba Allah bane a gaban ku, to ku je can ku karata. Ni malaman Allah nake nema, ba ni yadda malamin shedan ya koyar da ni. Yawa daga zaran lokacin da na fahimci ba Allah bane a ranka, to na rantse da Allah ko ta'al bani tambayar ka mananta. Yawa ka je can ka karata, saboda kana da hatsari, hatsarin ka yafi hatsarin shedan. Yawa an ji to sauran a ce kuma yau ga wata. Allah ya zamu dace, Allah ya datar da mu. Saboda haka malam kawai a tashi a yi karatu kawai malam, ba su karatu su yi karatu. An mana gyara mu karba in Allah ya yarda. Muna ya habbaza da gyaran da ake mana, kuma duk wanda ya mana gyara Allah ya saka masa da alkhairi, wanda ma ya zage mu Allah ya masa albarka, wanda ya ce mana jahilai ma Allah ya ƙara mana ilimi. Shikenan a ƙarya da kazafi kuma ya je gaban Allah yi bayani ai, ya rage nashi wannan. Ko ba haka ba malam? Wanda ya ma ƙarya ko ya ma kazafi wanda ya je gaban Allah yi bayani. Allah ya sa mu dace. Saboda haka malam yace fannufatu li uluwillahi, wanda suke kore daukakan Allah, iza hazaba ahaduhum shiddatun, idan wani damuwa ya kai musu, wajjaha qalbahu ila al-uluwi yad'ullah, sai kaga suna daga kai zuwa ga Allah, suna roƙon Allah. Wala karkana indi min haula'i annafina li hadha man huwa min mashayikhihim wa huwa yatlubu minni hajatan. Yace hakika na taba haduwa da wani, Ibn Taymiyyah ke bada labari, ɗaya daga cikin su, daga cikin malaman masu kore cewa Allah baya sama, sai yazo da bukatarsa zuwa gare ni, wa huwa yatlubu minni hajatan, yana neman wata bukata. Wa ana ukhatibuhu fi hadha al-mazhab, yace sai na fara magana da shi akan wannan matafiya na shi, ka anni ghairu munkirin lahu, kamar ni ba inkari nake masa ba, sai na gwada masa kamar muna tare. Wa akhartu qada'a hajatihi, sai na jinkirta biyan bukatansa, hatta daqa sadruhu, har sai da ya gaji, yana son in dan taimaka masa ya samu dan abin da zai biya bukatansa. Farafahu wa rasahu ila sama, yana da bukata ne, na so zai je biya bukatansa, sai daga kansa zuwa sama, sai wakala yace ya Allah, irin abu ya dame ka dinnan, an zo wajen abinda Ibn Taymiyyah ke nema kenan. Yace fa qultu lahu, sai nace masa a'a anta muhaqqiqun, yace ashe kai ma kana tabbatar da Allah na sama kenan. Kaman wayanda suka ce kaf Najeriya ba wanda da iya karantar da al-musannaf, kuma sai suka taso da su da ɗaliban su wanda basu gama iya hada baki ba, duk suna gyara al-musannaf. To me kake yi kenan? Kana tabbatar da kai da muftinka dukkan ku makaryata ne. Da ana karban hadisi duk makaryata ne ku, dukkaninku da ifai ne ku, duk da ifai ne ku. Yawa duk da ifai ne ku. Yawa ka gane, ka ce ba za a iya ba, kuma ɗalibinka da bai gama iya haɗa baki ba ka turo shi ka ce ya zo ya mene, ya zo ya gyara, ya gwada mene, yaron ma ya iya. Kenan ƙarya kai da muftin garinku, da kai da muftin ƙungiyanku duk makaryata ne ku. Ya tabbata ko makaryata ne. To shi ne abin da ya faru da Ibn Taymiyyah nan. Ka fito ka ce duk duniya a yanzu babu inda ake karanta al-musannaf ma, sai wannan yaro dan karambanin yazo ya dauko zai karanta. Kaji fa duk duniya na mahaukaci, kaji mahaukaci. Malaman Saudiya mutun sama da nawa wanda suka karanta da al-musannaf. A yanzu haka akwai malamin da yake karanta da al-musannaf. Amma saboda su ƙarya a wajen su addini ne. Tir wallahi malamin kungiya yana ƙarya. Tir wallahi tallahi. Kana ahlus sunna, yanzu ni ahlus sunna sai nayi ƙarya tukuna kafin ka yadda da ni. Na rantse da Allah dan ma ƙarya. Wallahi gwanda ka daure ni. Yawa. Imma ƙarya a fuskan karantarwa, ƙarya kake wallahi, ƙaryar ka ta sha ƙarya. To me yasa kuke ƙarya? Me yasa? Me ribar ku a ciki? To shine abin da ya faru. Ya daga hannu ya ce ya Allah. Sai Ibn Taymiyyah ya ce anta muhaqqiqun. Ya ce a shikenan ai ka tabbatar. Yace liman tarfa qarafak wa ra'sak, mawa kake daga kayinka ne kan da kuma idonka,